aka wahalar da ni. Ɗaya rana na zo na fara aiki da 'yan America. First payment na 273 million naira. Sai ka ga mun ka zo ka ce mun kada in yi wannan. Sannan daga wannan lokacin 2019 har zuwa yanzu kullum ina yanzu haka magana da muke yi da kai bana posting ni. Akwai sabon shoot na wanda mun yi shooting a Barcelona, mun yi shooting a London, mun yi shooting a Mexico, yana nan ana airing. Ya za a yi duniya ta yi gaba mu kullum ana mana ƙarya addini, abin nan ba addini a ciki. Idan da addini a ciki alaji, ni wa'annan mutanen da kake gani ana ƙarya addini billahi allazi la ilaha illa hu, ina da yakinin mafi yawancin su na fi su imani. Na rantse ma da Allah wasu daga cikin su idan suka samu damar da na samu da daukakar da na samu da irin guran da zan shiga wallahi addini ma ba za su yi shi ba. Ai ni yanzu na kosa ka je aya ka tara maganu da yawa a baki na. Ana magana ne akan abu yanda yake, waɗanda kake tunanin yanzu ba yan comment section din ba kake tunani su je club din, ba za su faɗa maka sun je club ba. Ni idan Allah ya san nayi to ba zan boye maka ba, saboda ba ka da wuta ba ka da aljanna. Dukkan mu muna zuwa club, wasu ba sa zuwa, amma mafi yawancin mu da muke wannan social media din muna zuwa club. Su je club din sai su shiga su fito, ana sa waka a dogon ja ko a sa wakan Sojaboy ko a sa wakan wani. Tsayawa suke sai an samu su wakan yan kudun nan. Ya za a ce abun ka yanda yake culture ɗinka, indigenous ɗinka ka tsane shi, amma kana karɓar wani wanda ba naka ba. Kuma wannan wani wanda ba naka ba wani abun da yake special. Kawai dan wani abu da yake wanda yake mu ba ma yi. Sannan ka ce kada mai wannan ai ya zama dan musul basiratu ai. To yanzu in yi magana? Yes, kai magana. Sojaboy da za ka yi aiki a gidan jarida ba za ka mutane su sha ruwa ba. Abin da nake cewa ni dai kawai abin da nake so kafin kai magana dan Allah kada mu yi yaudara, mu yi magana tsakanin da Allah. Ba yaudara wallahi. Ni ba na son magana dan mutum ya bi ni. Ni na yarda da kowa ya ba maganan da zan faɗa maka wai da zamman dan yaudara ko kuma wani abu, tunda magana ake na reality. To in kana magana na reality mene gaskanta mawaka? Bari ka ji abin da isa ake tunda akan maudu'in ta ake akan wakan nan kake yi kuma da ita ake maka magana. To dan ina yin ta sai in halatta da ita wallahi haramun ce inda za a saki da. Ai haka ji mun yadda duka mu je duka mun yadda mene na wani kuskure ma. A'a abin da ni yanzu kaga yanzu kai wata magana da nake so in dauko maudu'in ba na so in manta abin. Kana maganan cewa kana so kawo canjin da yau dan Najeriya dan arewa ya samu damar da wani ko mutum ɗaya ko mutum biyu za su iya magana internationally, mawaka a ce akwai wani za su iya kiran waɗansu suna da contact na za su iya samun waɗansu from other countries, waɗansu shugabanni na waɗansu ƙasashe duk sanadiyyar waka. Duk wannan kashe-kashen da an dina shi. So abin da ni nake so in fitar maka shi ne, bari in fitar maka da wani abu. Sojaboy ka sani, na sani, ita harkar celebrities gabaki ɗayanta tana cike da wani sirri da ba kowa bane ya san da shi. Amma na fi ka sanin sirrin. Akwai dai wata abin da ka sani, akwai abin da in dai magana ce ta harkan fim da waka alaji. Shekara kusan ka san yaushe na fara harkan fim? Ni akwai abin da nake faɗa maka na sani, akwai abin da kai kake faɗa. Harkan waka da fim na yi tunanin zaka gane me nake cewa ba tare da na faɗi maganar inda. In dai ba magana ba ce, in dai zamu ɓoye ne saboda mutane su yabe ka ko su yabe ni. A'a ba dan su yabe ni ko su yabe ka ba, wani abu ne da harkar kusan to bari buɗe maka. Buɗe shi kawai, buɗe shi. Kana magana irin su Ashake, irin su Diamond na Tanzania. Dukkan wa'innan mutanen musulmai ne. Amma ka sani na sani dogaransu da suke da harkar waka a yau ba a wajen Allah suke nema abin da suke nema ba. Kai za su za ka ba su aljanna? Kai hakuri mana. Akan abin da suke a guri na suke nema aljanna ko a gurin ka? A'a ina maka maganan wakan su ne. A abin da suke nema da wakan su da suke yi ba wani abu suka nuna sun dogara akan Allah suke neman wannan abun ba. Ka sani na sani majoritin su matsafa ne. Majoritin su yan Illuminati ne, Freemason da sauran kungiyoyi. Mene ma'anar Illuminati da Freemason? Mene ma'anar Illuminati? Ka riga ka san wannan baka bukatar maka wani. To idan majority su abin da suke yi kenan ka tsaya mana, Sojaboy tsaya mana. Akwai suke ciki, akwai wanda ba sa ciki. A majority su nake maka magana. Amma akwai wanda ba sa ciki, ni ina da yakinin da man plano baya Illuminati. In baya Illuminati kungiyoyi kala nawa ne? Na nan idan mahalicci na zan riki Qur'ani ba, alaji in baka waka ka bari. Kana ji? Ana kaiwa inda ake son a kai ba an shiga kungiya ba wallahi. Sai dai kana ji? Sai dai asalin maudu'in ba na son manta. Zan barka kai magana amma ina sai in gaya maka saboda ni ina da yakinin na fi ka sanin harkan. Babu yanda za a yi aikin da nake yi. Sanin harkar waka ku sosai. Kana ji? Jimana babu yanda za a yi aikin da nake yi. Ka yanzu kamar aikin da kake, aikin me kake yi? Babu yanda za a aikin da kake in zo in same ka in ce na fi ka sanin shi in dai ba ina son in maka irin cin fiska ba. Harka ta ce wannan ka bari in baka labarin ta. Akwai Illuminati, akwai Freemason, akwai wanda sun zama multi-billionaire ba tare da sun yi junin Freemason ba tare da sun yi junin Illuminati ba. One of them 50 Cent. 50 Cent baya shan giya, 50 Cent baya shan wiwi, 50 Cent baya Illuminati kuma baya Freemason, kuma he is a billionaire in dollar.
amma kuma yana son yana ta rungume yan mata ba. Saboda haka harkan take, baka runguma yan mata kai? A Soja Boy ni bana rungume yan mata. To na ji baka yi tunda ban san ka ba zan maka kage ba, amma ba ma yi, jama'a ba sa yi. A da yawa ana yi mana saboda shi ne nake ga maka, to idan baka ji tsoron Allah ba za ka ji tsoron mutum. Abin da nake fitan maka Allah shi kai dan Allah shi nake faɗa. A daina yaudarar mutane ana faɗin wai yau din nan addini ƙarya ne, ba a waka da addini, ana yi ne dan neman kuɗi. Wanda yake yana yi ne dan a bashi kuɗi, kuma in ba a bashi kuɗi ba zai bari. Bari ka ji wani abu Usman, yau idan mutum yana ɗaki yana aikata saban Allah, ko a malamai da suka faɗa cewa wanda yake cikin ɗaki ya rufe yake aikata saban Allah, malamai suna gasgata mai cewa idan Allah ya yi wannan mutumin zai iya tuba kuma tukun shi ba sauki, domin bai bayyana duniya ta san me yake yi ba. Don Allah ka rike wanda rike a gurin rike a gurin rike a gurin rike a gurin ban gane rike a gurin zan ga maka wata magana ce sai in baraka ci gaba. Okay, na yarda idan kana saban